mutane da bayani ba falle tafaddal mashkuran ma'ajura. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi da muka haɗu da ku a wannan masallaci mai albarka baitun min buyutillah, wannan unguwa State Locus ko Shagari Locus a nan birnin Damaturu jihar Yobe Nigeria, a wannan yammaci na 13 ga watan Shawwal shekara ta 443 bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, 14 kenan ga watan 5 shekara ta 2022 miladiya. Ina miƙa saƙon gaisuwa gare ku, ku da kuke nan, da duk waɗanda suke jin mu da waɗanda za su ji mu a nan gaba, da gaisuwa ta addinin musulunci tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da kuma gaisuwa ta girmamawa ga dukkan manya-manyan malamai da shugabanni da sauran 'yan uwana da muka samu halarta wannan wuri mai albarka, ina yi mana addu'a. Allah Ubangiji ya lillibe mu da rahamarsa, ya kuma game mu da samun sakinarsa, ya kuma tabbatar mana da samun gafararsa. Shekaran jiya 12 ga watan 5 ranar Alhamis an samu wata babbar waƙi'a da ta faru a jihar Sokoto wadda ta jijjiga Najeriya. Wata ɗaliba 'yar makaranta a Shehu Shagari College of Education da yake Sokoto ta yi maganganu na ɓatanci a kan manzon Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mai suna Deborah Samuel. Wannan yarinya bayan ta aikata wannan laifi na ɓatanci a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sakamakon abin da bai kai a ce sai ta yi haka ba, domin babu wanda ya tsokane ta ko ya tunzura ta, babu wanda ya tsokane addinin ta ko ya tunzura shi. A cikin grup ɗinsu na aji wani ya tura wani abu na saƙo na addini, saboda a cikin ajin da ma'abota grup ɗin akwai musulmi, shi kuma musulmi a duk inda yake
bayan al'amarin sa na duniya yana hadawa da al'amarin addini domin tunatar da ƴan uwansa. Don haka wani ya tura hadisi a cikin group din. Wannan yasa Deborah bata ji dadi ba, sai take inkari. Sai take cewa me yasa za a rinka tura abubuwan banza a cikin wannan group. Wannan group ne da ya shafi a tura abubuwan da suke da alaka da karatu da jarabawa. Amma me yasa za a tura maganganun banza? Wannan bai tsaya nan ba har sai da ta faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shi ma ta ce banza, kuma har ta faɗi kalma ta ashar wanda ba zan iya maimaitawa ba saboda girma majanibin Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abinda ta faɗa kowa ya sani, fari yake kamar yadda hasken farin wata yake a daren 14, ƙalli yake kowa yana gani kamar da rana a tsakiyar rana, cewa aikin ta mummunan ta'addanci ne wanda dukkan al'umman musulmi suka yi ijma'i cewa hukuncinsa shine kisa. Al'ummar musulmi ba sa wasa da duk abin da ya shafi sunan Muhammadur Rasulullah. Jan layi ne da babu wanda ke iya ƙetara shi, komi darajarsa, komi matsayinsa, komi girmansa, komi mutuncinsa, daraja da girma da mutuncin nasa ya ƙare ya karye lokacin da duk ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka yake a cikin zuciyata ni mai magana, haka yake a zuciyar duk wani musulmi yu'minu billahi wal yawmil akhir. Don haka wannan abin da ta yi, wanda masu shaida sun ce ba shi ne karon farko ba, ta taɓa yi aka ja mata kunne, kunnen nata bai jawu ba. Ta yi a baya aka mata barazana, barazanar ba ta yi mata amfani ba. Don haka da ta kai wannan makura, wanda ya saurari wannan audio da wani bawan Allah mubasharatan bayan an yi wannan abun ya turo mun audio, na saurara na ji waɗansu a baya suna jan mata kunne, suna ce Debo ki kula fa wannan abun da take faɗa. Ta ce ba ta tsoron kowa, ba ta tsoron komi. To su kuwa matasa suka fusata, suka yi fushi da fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi fushi da fushin Allah, suka kasa controlling din kansu, suka kasa hakuri akan akama ta akai ta gaban jami'an tsaro, suka je suka aiwatar da kisa akan ta, kuma har suka kona gawarta. Wannan al'amari ya jawo maganganu, ya jawo kuma hargitsi da tashin hankali musamman a jihar Sokoto daga lokacin har zuwa yanzu nan. Ba a samu cikakken nutsuwa da kwantar da hankula ba sakamakon wannan al'amari da ya faru a jiya, a shekaran jiya. To wannan naga ya kamata a ce mu ma mu faɗi iya abin da za mu iya faɗa akan wannan al'amari. To amma abin da zan tambaya a nan shi ne, duk mutum mai hankali, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba, idan yana so a lalubo hanyar magance wannan matsala da ta riga ta auku a tsayi da ita, da kuma magance aukuwar irinta a nan gaba, idan yana so ya yi adalci kuma ya magance da gaske, zai ɗauko tushen matsalar ne daga inda ta fara ko kuma daga inda ta ƙare. Don haka wannan al'amari gaba ɗayansa daga wurin wa ya fara? Daga wurin waɗanda suka kashe Deborah ko daga wurin Deborah? Dukkan waɗanda suke ba da wannan labari, sawa'un a kafafen watsa labarai na conventional media da kuma waɗanda suke ba da labarai ta hanyar social media, dukkansu sun ce saboda Deborah ta yi ɓatanci ne ga addini. Amma dukkan waɗanda suka yi magana galibinsu, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba, abin takaici shi ne sai suka tsallaka abin da ya faru a farko,
sai suke yin magana akan abun da ya faru a ƙarshe. Galibin masu magana suna Allah wadai da waɗanda suka kashe Debora. Bana jin mamaki idan naje Allah wadai daga waɗanda suka kashe Debora, ai daga waɗanda suke magana ba musulmi ba akan waɗanda suka kashe Debora idan ba musulmi bane. Amma abun takeici da ban mamaki shine mutum ya iya sauraron wannan audio na abun da Debora tace akan annabinmu sallallahu alaihi wasallama bai fara yin Allah wadai da abun da Debora tayi ba, sai yayi Allah wadai da abun da aka yi wa Debora. To Allah wadai da duk wanda bai yi Allah wadai da abun da Debora tayi ba. Ni a tsammani na duk musulmi da ya san menene matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka fusata mutum akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya aikata laifi. Mu tsaya akan cewa abinda matasan nan suka yi laifi ne, eh aje laifi ne, amma wa ya jawo laifin? Yanzu idan kana so ka magance matsalar, zaka dubi wanda ya yi laifi na biyu, ko kuma zaka dubi wanda ya jawo aka yi laifi na biyu? To ballantana ma abun tambaya shine shin kashe Debora laifi ne? Wannan fa idan an ce laifi ne, to ya kamata ka fara magana daga wanda ya aikata laifi ba tare da kayi la'akari da wanda ya sa ya aikata laifi ba. Ba ma goyon bayan daukar doka da hannu, ba ma goyon bayan kawo fauda da rikicewar al'amura da tsokano hargitsi da taba wanda bai yi maka laifi ba, ba ma goyon bayan wato watsuwar wannan matsala da za ta yadu har a ce za a kona wurin bauta, ko a kona wani mai bauta, ko a taba wanda bai ji ba bai gani ba, ko kuma ma mutum ya ce zai dauki doka ya dauki mataki da kansa, wannan ba ma goyon baya. Amma muna Allah wadare da wanda zai tsokano a yi hakan. Mutane da yawa waɗanda ba su fahimci musulunci ko kuma matsayin musulmi ba, suna tambaya wai me yasa musulmi suke fusata, me yasa musulmi suke fita a giya, me yasa musulmi ake kasa tsare su ko controlling din su, musamman matasa idan aka taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yawa da yawa daga cikin su ba su san menene matsayin kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma darajar sa a wurin al'umman musulmi ba, shi yasa suke wannan mamaki. To amma a cikin wannan lecture tamu za mu yi kokarin nuna wa mutane da wanda ya sani mu tuna masa, da wanda bai sani ba mu sanar da shi shin wane ne kan manzon Allah a wurin musulmi, kuma me yasa musulmi suke iya fita daga inda ake tsammani za su tsaya a ciki idan aka taba musu Muhammadun Rasulullah. Kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin zuciyarmu ta yi naso ne, ta shiga cikin jinin jikinmu, ta ratsa a cikin tsokarmu, ta hada da kasusuwanmu. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaunarsa a cikin zukatan musulmi ba za ka iya kwatanta ta da duk abinda dan adam ke iya hararowa ba, saboda kauna ce ba abinda dan adam ya sani sama da kansa. To kauna ce wadda ta fi yadda mutum yake kaunar kansa da kansa, don haka dan adam bai san wani abu sama da yanda ya san kansa ba, bai san wani abun da yake so sama da kansa ba, shi yasa kokwaluwa ba za ta iya auna matakin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wurin al'umman musulmi ba. Don haka ba za ka iya auna yadda fushin musulmi zai iya faruwa ba idan aka tsokane su akan taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu wani mataki da za ka dauka domin magance irin wannan kamar ka tsare masu taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ba a taba shi ba, to ba a taba musulmi ba, kuma za a zauna lafiya, kuma za a kiyaye doka. An kashe musulmi dubbai a cikin wannan shekara, daga lokacin da aka fara wannan shekara zuwa yau na tabbatar an kashe musulmi sama da 1000 a Najeriya. A shekara da ta wuce an kashe, shekarar bara an kashe, an dade ana kashewa,
amma ba a ga musulmi sun daga hankali dukkan su fito su kama wani su kona saboda an kashe musulmi sama da 1000 ba amma wallahi in aka taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwance a cikin kabarin sa wallahi sai kaga musulmi sun fita a giya sun zama kamar ba sa da hankali saboda hankalin nasu saboda dama hankalin nasu shine Muhammadur Rasulullah ba ta gani sai da ganin sa ba ta ji sai da jin sa ba ta motsi sai da motsin sa rayukan su gaba daya fanta ne ga manzon Allah kowanne musulmi a duniya yana ji cewa gara a fulle masa kai akan a tofa wa manzon Allah ya wu kowanne musulmi inda yayi imani idan aka yi magana akan an kona wani saboda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam takaicin sa na farko shine zagin manzon Allah kafin ya tuna da an kona wanda ya zagin duk musulmi na duk musulmi na kirki wanda ya san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai yi magana da sunan imanin sa gare shi ba da sunan siyasa ko da sunan wata kujerar sa da yake karewa ba wallahi duk laifin da aka aikata akan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fara tuna zagin manzon Allah ne kafin ya tuna da laifin da aka aikata wa wancan amma me ya samu al'umman musulmi idan za su yi magana ko za su yi martani akan wannan al'amari sai su yi daidai da irin na arna alladhina la yu'minuna billahi wa rasulihi shi me ya samu shugabannin Najeriya musulmi shi me ya samu manyan mutane a Najeriya musulmi da ba sa tuna shin wai waɗannan mutane ba su yi imani da Muhammadur Rasulullahi ba sallallahu alaihi wa sallam to bari ka ji menene matsayin manzon Allah a wurin musulmi da zai sa ka gane me yasa ake yin laifi idan aka yi laifi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah madaukakin sarki ya hada kaunarsa da kaunar manzon Allah a wuri guda duk wanda ya kaunaci Allah to dole zai kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma matakin kaunar Allah da matakin kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aji guda suke bambancin su kadai shine ana kaunar Allah ne a matsayin sa Allahu rabbul alamin ana kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin sa na Muhammadur Rasulullah bambancin su shine wannan kauna ce ta bauta wannan kauna ce ta biyayya amma dukkan su kauna ce ta aqida ta cikin zuciya wanda ta yi naso a cikin jini kuma ta ratsa gangan jiki wanda mutum yake ji wannan kaunar ibada ce wanda tafi masa kowace ibada girma ita ce mahabbatullahi wa rasulihi kuma wannan kaunar ita ta jawo ma yake bautawa Allah ita ta jawo yace wa Allah la ilaha illallah ita ta jawo yayi imani da manzon Allah har yace muhammadur rasulullah har ya zama musulmi saboda wannan kaunar ita ce asasi don haka wannan kaunar a wurin musulmi ita ce rayuwarsa gaba daya ita ce kuma imanin sa gaba daya musulmi kuma rayuwarsa gaba daya akan imani take shi yasa Allah madaukakin sarki yace a wajin musulmi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ubangiji ya fi masa akan son uyayensa akan son ƴaƴansa akan son dukiyarsa akan son matarsa akan son dukkan mutanen da dan adam zai iya so a duniya qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalu niqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin Allah ce kace da su idan kuna jin cewa iyayenku da ƴaƴanku da ƴan uwanku da matanku da danginku da dukiyoyinku da kuma abinda kuke juyawa na kasuwanci shi kuka fi so sama da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gidajenku kuna tsammani wannan sun fi muku soyuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da gogormaya akan kare matsayin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ku jira kafin Allah ya zo da al'amarin sa wannan shine matsayin musulmi cewa Allah madaukakin sarki da manzon sa sun fi musu akan iyayensu kuma idan mutum ya saba ma Allah da manzon Allah
to ko iyayensu ne, ko ƴaƴansu ne, ko masoyansu ne, to waɗannan mutane sun zama mafi kaskancin makaskanta a wurin su. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman, wanda duk Allah ya rubuta imani a zuciyarsa, to baya kaunar kowaye ne, ko da iyayensa ne, ko ƴaƴansa, ko matansa, idan dai har ya saba wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ballantana wanda ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah. Ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, duk wanda yake da abu uku ya samu dandanon imani a zuciyarsa. Abu na farko shine an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ya zama yafi kaunar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da yanda yake kaunar kowa da komi. Don haka kaunar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine halawatul iman, zaqin imani da dandanonsa. Duk wanda bai ji wannan a ransa cewa yafi kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka taba shi sama da kujerarsa ko mecece kujerar ba, sama da iyayensa ko wane ne, sama da ƴaƴansa ko suwaye, wallahi wannan mutum lam yazuq ta'amal iman, lam yazuq halawatal iman, wannan bai dandani zaqin imani ba. Indai za a taba manzon Allah kai kuma baka tuna wannan ba, sai kana tuna wanda ya taba, wanda ya taba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik a cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, annabi sallallahu alaihi wa sallam yace, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, yace babu wanda zai zama mai imani daga cikin ku har sai ya zama yafi kaunata sama da yadda yake kaunar ƴaƴansa, sama da yadda yake kaunar iyayensa, sama da yake yadda yake kaunar dukkan mutanen duniya. Cikin dukkan mutanen duniyan nan har da shi kansa. Hadisi ya tabbata daga Umar dan Khattab, kamar da yake cikin Sahih al-Bukhari, yace wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya manzon Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi allati bayna jambai, yace ina kaunarka ya manzon Allah sama da yadda nake kaunar komai a duniya, in banda kaina, in banda raina da yake tsakanin kafaduna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi allati bayna jambai, yace wallahi imanin dayan ku ba zai zama imani ba har sai ya zama yana kaunata sama da yanda yake kaunar ran nasa da kake fada. Umar dan Khattab yace, wallahi ya rasulullah, da ban sani bane amma yanzu na gane, la anta ahabbu ilayya min nafsi allati bayna jambai, yace wallahi na fi kaunarka sama da yanda yake kaunar kaina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace, al'ana ya Umar, yace kware yanzu ne imani ya cika, ya zauna da gindinsa ya Umar. Duk wanda imaninsa bai kai yadda yake kaunar manzon Allah sama da kansa ba, wallahi bai zama mai imani ba. Ta yaya za a yi wani ya kawo maka hari, kayi kokarin ka kare kanka, sai wani ya zo ya ga kana kokarin kashe wanda ya nemi kashe ka, kuma ya zo ya ce laifinka ne? Akwai ta doka a duniya da bata yadda da self defense ba, ko a cikin constitution din Nigeria akwai ka'idar self defense a matsayin wato kariya daga mutum idan ya kashe wani. Duk mutumin da yake neman ya tabbatar da abin da aka bashi a dokar Nigeria na constitution din Nigeria a section 33 na right to life, na yancinsa ya zauna da rai da lafiya, shine kar ya taba wani. Amma mutum yana rusa wannan, to constitution din da kansa ya ce wannan haƙi na section 33 da ya baka daman ka rayu a kanka, to ya rushe idan ka nemi ka taɓa ran wani. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ran manzon Allah ya fi naka, idan za a kashe ka sai ka kashe wani baka yi laifi ba. Sai manzon Allah ya ce, ka fi sonsa sama da kanka, idan aka taɓa shi kai kuma ka taɓa wani ya fi a kanka taɓa wani in ya taɓa ka. Wannan shi ne abinda musulmi suke ji. Shi yasa tun da an yarda a doka ka kashe wanda zai kashe ka, to doka dole ta yarda ka kashe wanda ya fi muhimmanci a kan kanka idan an taɓa shi.
ka kashe wanda ya taba wanda yafi muhimmanci akan kanka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani yazo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya rasulullah ina tsananin yadda tambayarsa akan tashin kiyama. Yace da shi ya rasulullah yaushe ne tashin kiyama? Annabi sallallahu alaihi wasallam yace masa me ka tanadar wa tashin kiyama da har kake tambaya akan ta? Yace wallahi ni ban tanadar da yawan sallah ba, balle yawan azumi, balle yawan sauran ayyuka na nagarta, ni abinda na tanada shine tsananin kaunarka ya rasulullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace anta ma'a man ahbabt, kana tare da wanda kake so a cikin aljanna. Wannan ya nuna kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hanya ce ta zuwa aljanna. Wallahi idan kana jin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranka, da kaunarsa a cikin zuciyarka, da girmama shi a cikin ranka, da kuma jin kishi akan darajarsa da matsayinsa, wallahi ko sallarka da azuminka ba su kai ka aljanna ba, wallahi wannan yana iya kai ka aljanna. Manzon Allah abun wasa ne? Indai ka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girmamawa ta gaskiya, wallahi manzon Allah yace anta ma'a man ahbabt, kana tare da wanda kake kauna, duk da cewa sallarka da azuminka ba zai kai ya iya kai ka matsayinka zauna kusa da manzon Allah ba aljanna, wallahi kaunarka tana iya kai ka matsayin zama kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani yazo yace wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi da muka fada yana cikin sahih al-Bukhari da Muslim. Wani yazo yace wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah ina matukar kaunarka. Yace ina zaune a kauye ne, amma tsananin kaunarka yana sa ba zan iya zama ba sai in tashi in zo in ganka. In na zauna a cikin mutane da iyalai na bana jin nutsuwa, sai na zo na ganka sai in ji kwanciyar hankali da nutsuwa. Yace amma ko na zo na ganka sai in tuna da mutuwa, ni zan mutu sai in daina ganinka ya rasulullah. Kai ta yiwu ka tafi ka bar ni in daina ganinka ya rasulullah. Idan mun mutu gaba ɗaya aka je lahira, kafi ƙarfina, ba zan iya zuwa kusa da kai ba yaya zan ganka ya rasulullah. A nan duniya nake da damar in ganka in cika idona da kai, kaunata ta cikin zuciya gare ka ba ta cika sai na ganka, amma daga an mutu zan daina ganinka ya rasulullah. Ina jin takaici akan mutuwa, ba don ita mutuwa za ta raba ni da duniya ba, sai don za ta raba ni da kai ya rasulullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya saukar masa da wannan aya ta cikin suratul nisa, yayi albishir wa wannan mutum, ومن يطع الله والرسول فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا. Allah ya saukar da wannan aya saboda irin wannan mutum masu kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace duk wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kaunace su kuma ya musu biyayya, to waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima, ya cika ni'imarsa a kansu. Yana tare da annabawa, yana tare da siddiƙai, yana tare da shahidai, yana tare da bayin Allah nagari. Allah ya ce ma dalla da samun abokan zama a ce irin waɗannan su ne abokan zamanka. Ƙaunarka gare ni ta sa ka zama abokin zama na aljanna. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa. Ashe ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana iya sa ka makwabci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lahira. Wannan shi yasa musulmi suke kaunar manzon Allah ido a rufe ba ido a buɗe ba. Shi yasa ba za ka iya kwatanta kaunar da kaunar da wani ke iya yi wa wani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace man ahabbani kana ma'i fil janna, duk wanda ya kaunace ni zai zama tare da ni a cikin aljanna. Musulmi ba abunda suke nema a wurin Allah kamar aljanna, ba abunda suke nema a cikin aljannan kamar a ce sun yi musahabatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu ganshi ba, ba mu ji sautinsa ba, ba mu ga hotonsa ba, ba mu ga rubutu da sa hannunsa ba, amma muna kaunarsa sama da yadda muke kaunar kawunanmu. Don haka muna fatar Allah ya bamu cetonsa mu zauna da shi a aljanna. Ta ina za mu samu wannan? Sai ta hanyar mu kaunace shi, mu girmama shi, kuma mu yi fada da duk wanda ya ce mana zai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
wallahi duk wanda ya taba mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gari ya jijjiga wannan duniya ta ruso akan mu mu mutu akan a taba mana manzon Allah saboda yafi mana duniyar yafi mana abin da ke cikin ta Abu Sufyan tun kafin ya musulunta yake ga yawa mutanen sa yace mara aitu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi muhammadin muhammada yace wallahi ban taba gani a duniya yanda ake son wani mutum kamar irin yanda sahabban muhammadu suke son muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama wadannan sahabbai a wurin su muka gaji wannan kauna wannan kauna tana cikin zuciyar mu ba za ka iya leƙawa ka gano ta ba ba za ka iya gano ta ba sai an tsokane mu shi yasa karka tsokane mu idan kana so ka zauna lafiya wallahi za ka iya taba mutum ka kashe shi ka kara ka kashe wani yan uwansa duk su ce sun yafe maka ko maganar ta mutu amma wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka taba mafi karanci daga cikin mutuncin sa wallahi ba za ka kwana lafiya ba saboda yafi waɗannan mutane da duk kake tsammani zaka iya kashewa a duniya kar ka dauka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin yadda kake son karuwarka ko yadda kake kaunar matarka ko yadda kake kaunar kujerarka ko yadda kake kaunar matsayinka wallahi manzon Allah ya wuce haka a wurin musulmi wani wallahi akan kujerarsa ta siyasa ko kujerarsa ta mulki ba zai iya ce komai ba akan wannan abu kuma zai yi sauri ya ce Allah wadarai ba wai saboda Allah wadarai din a cikin zuciyarsa ba a'a sai don saboda kujerarsa kadai Allah wadarai da wannan kujerar wani yana jin manzon Allah a ransa yana so amma wallahi saboda kujerarsa yana gani tafi karfin a ce ya fadi wani abu saboda kar kujerar ta jijjiga gare yayin shiru ko kuma gare yayin zage-zage ya fadi magana amma a cikin zuciyarsa yana jin eh manzon Allah ba a kyauta ba amma ba zai iya fada ba to mu wannan kauna ta mu mun gaje ta ne daga wurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da magabata na kwarai muka gaje ta a wurin iyayen mu kuma haka take a jikin mu wallahi ba za mu rabu da ita ba har zuwa mutuwar mu bari ka ji kadan daga cikin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi akan kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib aka tambaye shi aka ce kaifa kana hubbukum li rasulillah sallallahu alaihi wasallam waya kuke kaunar manzon Allah ne Ali ibn Abi Talib yace kana wallah ahabba ilaina min amwalina wa auladina wa abaina wa ummahatina wa min alma'il barid ala adh-dhama yace wallahi muna kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama da yadda muke kaunar ƴaƴanmu da iyayenmu maza da mata yace da ma yadda muke sama da yadda mutum idan yana tsananin jin kishin ruwa ya samu ruwan sanyi yana karkarwa zai sha yace wallahi sama da haka muke kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka tuna da yanda Abubakar yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin rayuwarsa gaba daya kaunarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta sa ya sadaukar da dukkan abun da ya mallaka ya musulunta yana da kudi yana daya daga cikin waɗanda jarinsu da tattalin arzikinsu yafi na kowa yawa a Makka amma wallahi sai da ya zama dukkan abun da ya mallaka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kare kaf tun yana mallakar kudin da za a ce ya mallaki adadi kaza har sai da ya dawo yana da 0% na dukiyarsa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don ya taba dauko dukkan abun da ya mallaka a duniya ya kawo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda manzon Allah ya ce a kawo don haka wannan abun duniyan ba komai bane a wurin sa ballantana kuma ransa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zan yi hijira mutane su kama hanya su tafi da yawan mutane suka yi ta gaba suka yi ta tafiya gaba Abubakar yazo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya maganar tafiyarka yace ina nan tukunna yace to ni in yi gaba ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace as-suhba tare da kai zamu tafi Aisha tace annabi Abubakar ya dawo ranan ya kwana bai bacci ba saboda farin ciki yana kuka saboda manzon Allah ya ce tare da shi za a tafi
wannan manzan Allah da muke magana a wancan lokacin fa shine the most wanted person on earth. Duk duniya ba wanda ake nema a kashe, wanda yafi kowa hadari ka zauna kusa da shi babu kaman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abokar ya kwana yana kuka saboda murnar annabi ya ce tare za su tafi, in za a taba a taba shi. Wannan shine kaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna tafiya, Abubakar ya ce na kasa nutsuwa ana neman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tayi wani ya hawo doki ya harbo kibiya daga inda bamu sani ba, yana nema ya kashe shi domin an ce ka zo da shi ko da rai ko a mace za a biya ka makudan kudi. Yace ina tafiya sai in tsaya ta bayan sa, sai in ji kamar za a harbo, ina tsaye ina tattare shi can, sai in tuna to idan wani ya harbo ta gaba fa sai in koma gaban, can sai in ji gaban bai mun ba, kar wani ya harbo ta gefe sai in koma gefe, in ji ta hagu in koma hagu. Manzon Allah ya ce me ya faru ne baka nutsu ba? Yace wallahi ya rasulullah ba zan nutsu ba, ji nake kamar za a harbo wani abu ya same ka. Manzon Allah ya ce kana ji cewa idan wani abu zai same ni kafi so ya same ka kamun ni? Yace kwarai, eh wallahi ya rasulullah. Yace wallazi ba'athaka bil haqq, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, na fi so ko me zai same ka ya same ni ya zama babu ni kafin in ga bakin cikin wani abu yana samun ka. Suka isa kogon nan inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuya tare da shi, za su shiga ya ce ya rasulullah ba za ka shiga wannan wuri ba sai na shiga nayi clearing in akwai abun tsoro ya same ni kafin kai ka shiga. Sai da ya shiga ya duba ya tabbatar ba komai kafin ya ce tafaddal ya rasulullah. Wannan shine kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar dan Khattab da Uthman ibn Affan, ka tuna da yanda suka kare a ranar da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ka tuna da karfin hali irin na Umar, ka tuna da mutumin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda tsabar karfin halinsa idan ya kama hanya yana tafiya ko shedan ya ganshi wallahi sai ya canza hanya. Ma salaka Umaru fajjan illa salaka shaytanu fajjan ghayra fajji, ka tuna da irin karfin hali irin na Umar ranan da ya musulunta, ya zari takobi ya ce duk wanda yake so matarsa ta yi takaba, duk wanda yake so uwarsa ta haifi wani gani nan zan yi hijira, duk wanda ya ga dama ya bi ni in ya isa. Haka Umar ya isa ba wanda ya taba shi. Amma da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, wallahi sai da ya zari ya fita a cikin hayyacinsa kamar wanda ya sha kwaya, ya zari takobi ya ce zan kashe duk wanda ya ce manzon Allah ya rasu. Tsabar kauna ne kawai, ba zai iya controlling din kansa ba, ba fa kowa ya taba shi ba. An ce ya rasu ne, in ya rasu wa ya kashe shi? Allah ne. Amma yake ji a ransa cewa ya fita a cikin hayyacinsa, har yana ce zai kashe mutum in an sake cewa ya rasu. Don Allah kai kuma yaya za ka yi idan wani ya zagi manzon Allah a gabanka? Haka ina so mutane su auna pushing ne yayi yawa. Ba wai ba a so a bi doka bane, ba wanda yafi musulmi a Najeriya bin doka, ba wanda yafi musulmi a Najeriya hakuri, ba wanda yafi a cije shi hakura kaman musulmi. Amma ba za mu iya hakuri ba in aka zagi manzon Allah. Don haka in kuna so ku hana mu daukan doka da hannunmu, to ku hana masu dagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wallahi idan suka yi ba za mu iya hanawa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa wani mutum makaho ne, yana da wata baiwa da yake tsananin kaunarta, tana kula da shi iyaka kula, kuma ta haifa masa ƴaƴa guda biyu ce kallulu ayin. Waɗannan ƴaƴa in ka gansu ni na dauke su kamar lu'ulu ne, kuma tana da ciki za ta haifa masa wasu. Amma tana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana hana ta. Za ta ce manzon Allah kaza, ya ce mata Debora ki dena. Manzon Allah kaza Debora ki dena. Debora bana su. Idan ana magana akan wani abu ayi amma banda Muhammadu Rasulullah. Debora ta ki ta dena. Don aka wata rana da daddare ta zage Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace wallahi tsananin kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa ya fita a cikin hayyacinsa, bai iya jira gobe yayi ya kai ta ƙara wurin manzon Allah a mata hukunci ba, ya dauko laujensa ya danna a cikin ta ya burma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ina wanda ya aikata wannan abu? Ya tako da kansa aka rarrafo shi zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ni ne haka ya rasulullah, me yasa zaka kashe ta?
kasan munin kisa, kasan yanda na hana kisa, kuma na hana ma kashe mace. Yace wallahi ya rasulullah, tsananin kishi akan ka, zagin ka take na hana ta, ta sake na hana ta, ta sake. Don haka tsananin kishin yasa bayan ido na dake rufe, kokolwa ta ma ta rufe, ba zan iya hakura ba. Shi yasa na farka cikin ta har sai da ta mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ala ishadu anna damaha hadar. Yace ya ku mutane ku zama shaida, jinin ta ya tafi a banza, ya kashe banza. Don haka an kashe Debora a banza. Wannan shine matsayin musulmi. Wata mace daga cikin Yahudawa, kamar yadda Ali ibn Abi Talib ya rawaito, wata mace daga cikin Yahudawa ta kasance tana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani yayi fushi ya shake wannan mata, ya makure ta, ta kasa numfashi sai da ta mutu, ya jefar da gawar a wurin. Aka zo aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya hana kisa kuma ya hana kashe mata. Amma da aka ce ta zage ka ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi daidai. Ai ya hana su daukan doka da hannunsu, duk wanda ya kama barawo baya yanke masa hannu. Baka taba jin an yi haka ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka taba jin wani ya kama wani ya yi zina ya jefe shi ko ya masa bulala ba. Baka taba jin wani ya yi kazafi wani ya kwantar da shi ya masa bulala 80 ba. Dukkan sai sun kawo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wallahi fushinsu ba za su iya rikewa har a kama mutum a kawo shi gaban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, indai ya zagi manzon Allah ne. Wannan shine abu. Muna bin doka kuma muna so a bi doka, amma matsalar ita ce ba za mu iya hakuri ba. Duk wanda kaji ya ce zai iya hakuri, wallahi ba mai imani bane. Wallahi mutum ba zai taba iya hakuri ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zaga a gabanka, sai dai in ba abin da zaka iya. Don haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun wuce duk yanda kake tsammani. Shi yasa akan wani abu ya taba shi, sun yarda ba kawai ya taba su ba, ya kare su gaba daya. Ka dubi abin da ya faru a yakin Uhud, Abu Dujana. Ya tsaya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi yaki har karfinsa ya kare. Duk wanda yazo kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gama da shi. Abu Dujana yaga an fara harboki bauta sama, yana jin tsoron ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya dauki silkensa wanda yake kare idan an harboki bau kibiya kar ta same shi, ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya juya da baya ya tsaya. Duk abin da aka harbo yana dukan bayansa, yana dukan wannan silken kar ya taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sahabbai suke wa manzon Allah. Wata mata da ake ce mata Sumaira, aka kashe mata danta a yakin Uhud, tana cikin waɗanda suke nasin din mutane. Idan wannan yayi rauni ta masa, ta sa masa magani, wannan ya jikkata a bashi magani, wannan a kula da shi. Sai aka zo aka ce mata an kashe danki, ta ce ma fa'ala rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ai yaki ya rincabe. Sai ta ce ina manzon Allah, aka ce an kashe danki. Ta ce ina manzon Allah, aka ce an kashe babanki. Tace ina manzon Allah, aka ce an kashe wani dan uwanki. Tace ba zan taba nutsuwa in daina tambaya ba har sai na ga manzon Allah, aka ce huwa bi khair. Tace wallahi ba zan yarda ba sai na ganshi da idona. An kashe danta, ku tuna da uwa da dafa. Dama ta mallan ka san yadda uwa take kaunar da. Duk inda kaga uwa tana cikin inda ake gobara, wuta ta kamo, wallahi za ta jefo danta, ita ta kone dan in yazo ya fado shi ya rayu. Wannan shine kaunar uwa akan danta. Mafi karancin misali da zaka iya bayarwa akan yadda uwa take son danta kenan. Amma wannan matar har an riga an kashe dan, bata damu da gawar dan ba, tana ce ina manzon Allah, aka ce manzon Allah lafiya, tace ban yarda ba har sai na ganshi da idona. Sai da ta je ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ta ce ya rasulullah, kullu musibatin ba'daka ya rasulullah jalal.
tace duk wata musiba idan bayan ka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai sauki ne tunda dai kai ba a taba mana kai ba in yaso kowa ma a taba daga bayi ne ta dawo tana ce ina gawar dan nawa wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin sahabbai don haka su sahabbai da dukkan mu'minai suna kaunar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a ko ina a ko yaushe a kuma cikin kowane hali wallahi ma tala'at shamsun wala gharubat illa wa hubbuka maqrunun bi anfasi wala jalastu ila qaumin uhaddithuhum illa wa anta hadithi bayna jullasi wallahi rana ba za ta fito ba rana ba za ta fadi ba har sai kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana cakude da numfashin mu shigarsa da fitansa kuma ba za mu taba zama a ko ina mu ambaci wani ba face ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine akan gaba sama da ambaton kowa shi yasa kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sa yana da wata irin darajar da dan adam baya tuna wani aibi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa duk wanda ya jingina aibi akan sa mutum zai ga wannan mutum hukuncin sa kisa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya da aibi ta kowace fuska a babin dan adam taka wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don haka magana ta karshe ita ce menene ya jawo musulmi suke daukar doka a hannunsu kuma me za a yi saboda a hana daukar doka a hannun musulmi idan an musu irin wannan ni dai na tabbatar da cewa kafin musulmi su dauki doka a hannunsu su kona wani don ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu dubun dubatan waɗanda suka saci takalmi ko su saci waya ko su saci kudin da bai taka kara ya karya ba wanda bai kai nisabin da a musulunci za a yanke hannu ba amma a daura taya a kona su amma ba za mu ji duniya ta yi Allah wa dare ba babu wani daga cikin mu face ya taba ganin video clip na wani da aka taba daurewa a kona sawa'un yayi satar da gaske ko bai satar da gaske ba sawa'un satar yayi ta saboda tsanani ne da yaji akan gwamnati ta ki bashi abinci yasa yayi sata ko kuma saboda tsanani ne na rashin abin da zai yi na sana'a yasa yayi satar amma duk da haka za a kona shi gwamnati ba za ta ce komai ba amma yau gwamnatin Najeriya tun daga kan har zuwa wai kowa ta da bude bakin sa yana cewa Allah wadare akan cewa an kona Debora bayan ta tsokane mu idan aka kona mutum don yayi sata a Lagos ko a wani wuri yayi satan nan fa wa mutum daya ne kuma ta yi wanda aka masa sata in aka kama wancan zai ce ya yafe amma su kona Najeriya ba za ta ce Allah wa dare ba amma wannan mutum fa ba ya tsokani wani bane ba ya tsokani wata ba ya tsokani mutum ne fa sama da miliyan 100 da suke Najeriya musulmi sama da mutum biliyan 1 da rabi da suke duniya ya tsokana amma a ce Allah wa dare da wanda ya kashe ta yanzu don Allah ana so mu zauna lafiya sannan musulmi a Najeriya idan aka yi irin wannan idan kuna so nan gaba in an zagi annabi sallallahu alaihi wasallama mu dauka mu kai shi gaban hukuma to ga sharadi idan kuna so nan gaba idan an kashe idan an zagi annabi sallallahu alaihi wasallama mu dauka mu kai gaban hukuma to daga an kai shi gaban hukuma a yi musu irin abin da mu ma za mu yi musu hukuma ta yi aikin ta akan su ta kashe su saboda ya zama dalilin da zai sa wani kar ya kara to nan gaba duk wanda ya zamu kai shi gaban hukuma amma ba mu yarda da gwamnatin Najeriya ba
ba mu yarda da hukumar yan sandan Najeriya da zamu mika mata wanda ya zagi manzon Allah ba ba mu yarda da hukumar SS da Najeriya da zamu mika musu wanda ya zagi manzon Allah ba ba mu yarda da hukumar sojojin Najeriya da zamu muka musu wanda ya zagi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama saboda a shekara ta 2013 a watan September 3 ga wata an kashe General Alkali Jamar ne na soja amma har yau bamu ga an kawo wanda ya kashe shi an kashe shi ba kuma yana matsayin janar na soja ba a kashe shi ba yanzu sai wani ya zagi manzon Allah mu dauke shi mu mika wa soja ko dan sanda a nan Najeriya ta yi ta yin Allah wadarai na baki a ranar 15 ga watan Agusta 2021 da ya wuce bayan an kashe musulmi guda 22 an kona su a josuna hanya za su tafi sun zo bin hanya ne aka kashe su aka yi ta yin Allah wadare an ce an kama mutane amma har yanzu an nuna mana me aka yi wa mutanen da aka kama ta ya za a yi mu kama wanda ya zagi manzon Allah mu mika muku a shekara ta ranar sha uku ga watan Afrilu na shekara ta 2007 an kashe mana malamin mu Sheikh Jafar Mahmud Adam Najeriya ta dauka da dumi akan a kamo waɗanda suka yi wannan kisa an kamo su an kashe su kai ya za mu yi mu mika muku wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan shekara da muke ciki ta 2022 a watan January an kama mutumin da yayi kidnapping din Hanifa Abubakar kuma ya kashe ta kuma duk duniya ta san da wannan labari an kashe shi ana jin sa a kotu ya ce ƙarya ake masa kuma an ce waye kawo hujjojin sa a irin wannan gwamnatin ne zamu kama wanda ya zagi manzon Allah mu mika muku wallahi ba za mu mika muku ba don haka idan kuna so mu rinka dauka mu rinka bika doka a hannunku kar mu rike a hannunmu to ku rinka ku aiwatar da waɗannan abubuwan da muke bin ku bashi shine zamu san da cewa da gaske za ku iya aiwatar da doka amma wallahi babu wani musulmi da yake jin cewa in an kama wanda ya zagi manzon Allah aka mika shi za a masa hukunci wannan shi yasa musulmi suke daukan doka a hannunsu don haka muna cewa matasa su daina daukar doka a hannunsu muna cewa matasa su bi doka amma muna cewa masu doka su kiyaye doka muna cewa masu so su abi doka su kuma su kiyaye doka kuma su sa doka ta yi aikinta kuma duk wanda aka kama yayi laifi mu ga an yi masa hukunci wallahi idan kuna so a zauna lafiya ai daga bayan lokacin da aka yi wannan abun yanzu haka an ci gaba da kone-kone a Sokoto kuma ana tsoron wannan abun zai iya escalating ya shiga waɗansu wuraren idan kuna so a zauna lafiya ku saki waɗanda kuka kama wallahi na tabbatar da tunda an riga an kashe wannan yarinya inda a lokacin aka ce a bude makaranta a ci gaba da jarabawa ba abinda musulmi za su ci gaba da yi saboda magana ta kare wanda ya musu laifi sun gama da shi amma da kuka ce fadan ba nata bane kadai na dukkan ku ne kan ta yi magana wace ce ta yi magana har an samu gwamnati ma tana magana jami'an tsaro suna ta kame-kame wallahi ba kwa so a zauna lafiya wallahi ba kwa so a daina wannan matsala don haka muna kira akan ku ku saki waɗanda kuka kama kuma ku yi Allah wadarai da abin da Debora ta yi ku yi Allah wadarai da duk wanda zai sake irin wannan amma wallahi muna jan muku kunne muna gaya muku cewa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk musulmin Najeriya sun yarda su iya karewa Allah ka ƙara salati da salama ga Muhammadu Rasulullah Allah ka bamu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ka shaida cewa muna kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama da yanda muke kaunar kawulanmu sama da yanda muke kaunar iyayenmu sama da yanda muke kaunar iyayenmu sama da yanda muke kaunar iyalanmu sama da yanda muke kaunar gwamnatin Najeriya subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta السلام عليكم ورحمة الله وبركاته